070 3721 3715. Assalamu alaikum jama'ar Muhara Guza da kewaye, za ku saurari waka daga baban Hamisu wadda ne mu masoyi na abun kaunata Hamisu Mallaha tare da gimbiyarsa Fatima yar begi. A sha saurari lafiya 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 lafiya. Aka tashi mu je yar baba ga ruwa masu aiki sannu, ga Hamisu ga Fatima da Rafiyo wurin su na kauna kuma mata na ta yabawa. Aka tashi mu je yar baba ruwa masu aiki sannu, ga Hamisu yau ga Fatima da Rafiyo auren su na kauna kuma mata na ta maraba. Aka tashi mu je yar baba ruwa masu aiki sannu, ga Hamisu yau ga Fatima da Rafiyo auren su na kauna kuma mata na ta maraba. Da sunan sarki mai mu ubangiji na mai iko mu, wannan wanda ya kaga makako da mai gani kuma ya yi gura mu, Allah ba zai kasa ba. Aka tashi mu je yar baba ruwa masu aiki sannu, ga Hamisu yau ga Fatima da Rafiyo auren su na kauna kuma mata na ta maraba. To sallallahu gun manzo Sidi Muhammadu dage manzo, ba kuma manzo yan sanda ba ko alkali ko wani gwarzo wayanda ba da ne ya baba. Aka tashi mu je yar baba ruwa masu aiki sannu, ga Hamisu yau ga Fatima da Rafiyo auren su na kauna kuma mata na ta maraba. Assalamu alaikum masoya na nan wurin aikun cika yaya, ya kamata ku saurare ni ku ban fili in wake masoya, kun san da ba zan fasa ba. Aka tashi mu je yar baba ruwa masu aiki sannu, ga Hamisu yau ga Fatima da Rafiyo auren su na kauna kuma mata na ta maraba. Ga Hamisu nan ga Fati a nan wurin ga dangin Fati, mun tara a karkar Hamisu yan mafara nan za mu yi Fati, Hamisu na ta maraba. Aka tashi mu je yar baba ruwa masu aiki sannu, ga Hamisu yau ga Fatima da Rafiyo auren su na kauna kuma mata na ta maraba. Yara gare da abawa jama'a shin waka rabawa, idan same su sai maku laifi to ya fi su ku ba su kulawa, wakar su ba zan daina ba. Aka tashi mu je yar baba ruwa masu aiki sannu, ga Hamisu yau ga Fatima da Rafiyo auren su na kauna kuma mata na ta maraba. Yau an ba da sadakin Hamisu, Fatima ke zan matar Hamisu, in kin tuka tuba Hamisu, in ke saba rawawa Hamisu, in ma kin ci direshin Hamisu, in har za ki fita ki ga Hamisu, in ma kin dawo ki ga Hamisu, in kwana za ki kira Hamisu, dan nan za mu ga tantan Hamisu, in dawo ta wandan Hamisu, don Allah ki rike mana Hamisu, babu ruwan dangin mu da Hamisu, yau ke dai muka baiwa Hamisu, Fatima ta shi kiron goma Hamisu, taro kowa ya yaba Hamisu, don mun taru bikin nau Hamisu, tare da fata muryar Hamisu, wanda ya zo murna ga ta Hamisu, ya ci ya taka rawar nau Hamisu, isa ni ko in ta yabawa, kun san da ba zan kyale ba. Aka tashi mu je yar baba ruwa masu aiki sannu, ga Hamisu yau ga Fatima da Rafiyo auren su na kauna kuma mata na ta maraba. To ga mu muna biki na aure gun Fatima, mata sun taho su rasko muna Fatima, yan matan ga masu birge muna Fatima, don Allah ina abokan ki zara Fatima, in ga kuna rawa da juyi gun Fatima, faifi ba mu son rawar koren Fatima, mai aure ki ja jiki domin Fatima, in ki shigo Allah isan mafara Fatima, ni dai ba zan yi ba, ni dai ba zan yi ba, ni dai ba zan yi ba. Aka tashi mu je yar baba ruwa masu aiki sannu, ga Hamisu yau ga Fatima da Rafiyo auren su na kauna kuma mata na ta maraba. Ga wata can tana ta kallo bata sanni ba, baban amsi da manko ne in baki sanni ba, gogan Ariel masu milki zaben gaba, na alima ado masu kore muna fargaba, in an babiya na sanya sautin kamu je gaba, yan mata ku girgiza ku yi juyan gaba, cin waiwa ya ce da ku ba, ni ma sai na ce da shi ba, ai ba min rawa kafa ya kadi ba, to mu ko da ka fada muka duba, yan mafara garin mu sai dai duba, ai mun zo garin su mu na riba, can ma mai rawar da ba su iya ba, to sun zo garin maza igun ba, sai mun kada gwindi
ni dai ba zan yi ba kallon ku ba zan ki ba ko na yi ba damuwa turun ezobot turun ezobot turun ezobot turun zobot turun zobot turun zobot turun zobot abuba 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 kwaswe tashi mu je yar baba ruwa masu aikin sannu ga Hamisu yau ga Fatima zara sun yi auren su na kauna kuma mata na ta maraba yau bai na wurin uwar ango ga uwa ku je ku kira uwar amarya ba damuwa kudi aka bani to ku jaye mu na yan rawa gayan ne maza da mata ga yan uwa ana ga kuna ta damuwa yaya yan rawa to ku bari na kwashe kundi na yan rawa za ni kira ku yan rawa ku ne mana babuwa ni dai ba zan yi ba lallai ba zan yi ba kallon ku ba zan yi ba Aba tashi mu je yar baba ruwa masu aikin sannu ga Hamisu yau ga Fatima zara sun yi auren su na kauna kuma mata na ta maraba Maman kwandala da man saratu sun yi so ga kuma mai iyali mai ita mata iso in na tajar ina marhaba da keke iso maman salisu uwar ango ta iso maman saliha maradun mata iso maman iro ta maradun mata iso maman nasiru maradun mata iso ba zan ki taron ku ba ba zan ki taron ku ba makale ku ba zan yi ba alhaji ku ci gaba Aba tashi mu je yar baba ruwa masu aikin sannu ga Hamisu yau ga Fatima zara sun yi auren su na kauna kuma mata na ta maraba kayan ne wurin ka ango na marhaba inda da gwamnatin mayar zariya galiba saratu ina yar maradon na marhaba almala baran hagu ose marhaba bl abu da salisu na can gaba musa soja uban da ba kansila na gaba ta ga mubara an da malam mamman gaba baban yara dan maradon koce gaba gabil ya suraja dan mabara na gaba ba zan kyale ko ba baitin ko ba zan ki ba Aba tashi mu je yar baba ruwa masu aikin sannu ga Hamisu yau ga Fatima zara sun yi auren su na kauna kuma mata na ta maraba kame in wuce da sautin ku a gurguje sai na gaida Aisha bige kamin muje ba mai man wurin bikin nan ta gwangwaje ta shanar batun kaza mai ka fito waje yan mata suna bitar su ga ka gwangwaje don Allah ka zo ka samu guda kai waje sai ka rike ta alkawal kar da kawar gaje kai aure na so da kauna isa yaje ga Umar na Fati ya ce mu da gargaje ka samu wanda za ka aura ta fito waje Ibrahim na biro me ke waye kuje Asiya Ramlatu salamatu ku fito waje Mustapha ga alantola wala sun gwangwaje dan kike ga sagar kamar Amiru na waje mu ban ga bashar ya kai ya san bargaje Sadiqa Rafi'a da Fabi na can gaba baitin ku ba zan ki ba baitin ku ba zan ki ba Aba tashi mu je yar baba ruwa masu aikin sannu ga Hamisu yau ga Fatima zara sun yi auren su na kauna kuma mata na ta maraba abokai ga sunan da murna sun zagaya Salisu Jamsi na ga dan bulka da lubiya dan tawaye da lawali dan kwado oya shan wanka kabir maji daɗi na gimbiya Hassan da Hussein han da gayu sun zagaya ba sa oga da doyin usha sun rausaya dan bukari da shego mun taro ku zagaya Kiliyana zo sai balawali sun yaba gimbiya gagara ga Habibu ba wasa sun yaba dan masana da wale da na marhaba baitin ku ba zan ki ba baitin ku ba zan ki ba Aba tashi mu je yar baba ruwa masu aikin sannu ga Hamisu yau ga Fatima zara sun yi auren su na kauna kuma mata na ta maraba tashi mu je gidan amarya don yan biki
biki Amina Halima Lami Rabia Azama biki Amuna yi muku marhaba baitin ku ba danke ba Aba tashi mu je yar baba ruwa masu aikin sannu ga Hamisu yau ga Fatima Zara sun yi auren su na kauna kuma mata na ta maraba Gayen ne suna ta murna gungin biya a balkin Hadiza ga zulai sun yaba gimbiya Hadiza da Nana Aisha sun raka gimbiya Asama Obatula ga uwani sun rausaya Onusha ina kira ta osi ban ganki ba baitin ki ba zanki ba baitin ki ba zanki ba Aba tashi mu je yar baba ruwa masu aikin sannu ga Hamisu yau ga Fatima Zara sun yi auren su na kauna kuma mata na ta maraba Kawaye na rawa Maryam Shehu da Rashida yar ratu rawa Rabi Abiyu Sha'o da Fatima Hamisu rawa Fatima zo mai gwala-gwalan zinarin kawa Amina da Maryamu da Fauziya na rawa Sake fishe Fatima Ibrahim rawa Shafafi Shehu Maryam Lambaita na rawa Yar Bullo ta Nura ta baki shigo rawa Hadiza Zubairu Ramlatu Shafe na rawa ga kuce disa Hauwa Nasiru ba damuwa baitin ku ba zanki ba baitin ku ba zanki ba Aba tashi mu je yar baba ruwa masu aikin sannu ga Hamisu yau ga Fatima Zara sun yi auren su na kauna kuma mata na ta maraba ne an basha ba doko muka sa gaba Majale bukata mayin kuje gaba auta sano saka bayan kwambo gaba Murtala na bala na osi kai jan gaba da kai da suraja raja ku ne muka sa gaba Hassan Sheki ya kai ya jirgi ko ce gaba Bilaminu mu gobe a sai bangan ku ba a osi shirin kabilu na zo bangan ku ba Lebo Bello sai zama ku bai ci gaba baban yara Lebo bai guji wakar mu ba Garban daji ga Okasha tuna marhaba na gaba shiru ma na garban daji gaba har da su sani na garban daji gaba baitin ku ba zanke ba baitin ku ba zanke ba Aba tashi mu je yar baba ruwa masu aikin sannu ga Hamisu yau ga Fatima Zara sun yi auren su na kauna kuma mata na ta maraba Aba tashi mu je yar baba ga ruwa masu aiki sannu ga Hamisu ga Fatima Zara sun yi auren su na kauna kuma mata na ta yabawa Aba tashi mu je yar baba ruwa masu aikin sannu